Excuse me, sa ina yin. Lafiya ya kake? Wallahi lafiya kalau sa akwai dan matsala ne. To matsala kuma subhanallah. Me ya faru? Sa na zo kaɗan ban wasu kuɗaɗe ne. Me za ka yi kuɗi? Lamarurruka na na social media gaba ɗaya baya tafiya daga kan TikTok, Facebook, Instagram. Daga na yi posting sai dai su cake. Daga ni sai cameraman ɗina da muke kallon bidiyo. Amma jama'a ba sa gani shine nake so ka ɗan bani kuɗaɗe ko da miliyan 90 ne. Na je na zuba a harkar social media nan. Na ɗan fara packaging. Na san dole zai je baya. Ta ai matsalar ka ba kuɗi bane. Malam. Ba kuɗi bane. Ka san na saki sabuwar waka? Na saki sabuwar waka sunanta Kairi. So ka je kawai kai using sound, kana using sound din wannan wakar zaka tafi viral. Okay, kana nufi sound na kai na karkashin bidiyon nan. Da zaran na danna na using sound, bidiyo na zai je viral, zan kwana a viral? Sosai ma kuwa. Shi yasa nake son kasa. Ban gane ba. Darajar ka ne na baka wannan. Thank you very much.